gabansa tarbiyyanta sa yake kan tsari sawa'un yi namiji ne ko ɗaliba mace ce so ake tasirin ɗabi'unka da halayyarka a gansu a tattare da ɗalibanka ubangiji ta Allah ya yi mana gamu da katar zuwa ga abin da ke shine daidai wannan kuma wata doguwar takarda ce wata baiwar Allah ta rubuto ta kawo ƙaran abin da ya faru tsakaninta da wani dan mijinta wanda ba ita ce ta haife shi ba ga alama yakan bata mata suna ta waɗansu hanyoyi da ba su dace ba wannan magana ban tsammani ba ta dace mu karanta ta haka ba sai dai idan Allah ya sa kin ji kina da daman ki same ni don in baki shawarwarin da suka dace na'am matsalar take ina jin ba za ta warware ba ta hanyar karanta takardar a nan gurin wannan kuma roƙo yake da jan hankali cewa ya kamata kwamitin shari'a na jihar Borno su yi abin da ya dace wajen tuntuɓar gwamnati shi za a aiwatar da shari'ar musulunci a jihar Borno yace domin abin takaice da bakin ciki a nan unguwar Madaganare da ke nan kusa da wannan masallaci za ka samu cewa ana sayar da giya har ma a gidajen da ba su da lasisi ana sayar da giya kuma kamar ba komai aka yi karu ba a yi laifin komai ba ina jin wannan takarda zan mayar da ita zuwa ga Your Excellency. Ko ba haka ba? Muna ba da shawara dukkan kwarai ga gwamnatin jihar Borno ya kamata a yi ƙoƙarin aiwatar da shari'ar musulunci a aikace. Sannan muna jan hankalin su ma kansu 'yan kwamitin shari'a ɗin zaratan malamai da suke ciki da tijansu da tsakatsakiyansu da matasansu su yi ƙoƙarin tsarawa gwamnati shawarwari na gari da matakai yadda ya kamata a aiwatar da shari'a ɗin daki-daki ta hanyoyin da suka dace. Ko mu sani cewa aiwatar da shari'ar musulunci ɗin nan fa wajibi ne da Allah maɗaukakin sarki ya rataya a kan dukkan wanda yake gudanar da mulki. Ba yau magana ce ta an ba shi zaɓi na in ya wajabta masa. Kuma na faɗa a cikin karatu a bara idan ba a manta ba. Na ce a ƙasa irin Najeriya aiwatar da shari'ar musulunci 100% wani abu ne da zai yi wahala ƙwarai da gaske. Zai yi wahala a kowace jiha hatta jihar Zamfara ka ce an aiwatar da shari'a 100% ko Kano ko wata jiha zai yi wahala domin idan ka lura da yadda tsari yake tsari na federalism wato jihohi suna da dan wani cin gashin kai ne a waɗansu ɓangarori amma akwai waɗansu ɓangarori na gudanar da mulki wanda dole dokokin gwamnatin tarayya ne za su yi supersede akan na state ba yadda za a yi jiha ta yi dole ta bi ka'idar gwamnatin tarayya jiha ba ta da sojojinta ba ta da 'yan sandanta za ka zo aiwatar da shari'ar musulunci kana gwamnan musulmi a turo ma kwamishinan 'yan sanda wanda ba musulmi ba a turo ma darakta SS wanda ba musulmi ba brigade commander wanda ba musulmi ba wire controller na custom ko na immigration duk waɗanda ba musulmi ba kana da buƙatar dukkan waɗannan wajen aiwatar da abin da ake kira tsarin musulunci a cikin gwamnati to su ko ba musulmi ba kuma an ba su 'yancin su yi addininsu kaga da wuya su zo su kare naka da haka a nan gurin sai su fi baiwa dokokin ƙasa muhimmanci sama da dokar Allah kuma hasalan ma waɗansu daga cikinsu za su yi ƙoƙari ne wajen daƙile cin nasarar shari'ar musulunci ɗin to amma abinda muke cewa shine idan har wani gwamna daga cikin gwamnoni ya samu damar aiwatar da kashi 50 cikin 100 na shari'ar musulunci a jiharsa 50 ya kasa to wannan 50 ɗin da yake da damar ya aiwatar bai aiwatar ba sai ya zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama waccan 50 da ya kasa Allah ba zai tambaye shi ba saboda ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha idan wani gwamna ya zanto cewa yana da damar aiwatar da kashi 30 ne na shari'ar musulunci 70 tafi karfin shi ba zai iya ba to wannan 30 ɗin idan yayi 20 bai cika 10 ba sai an tambaye shi dan mai bai 10 nan ba a ranar tashin kiyama amma ba za a tambaye shi ragowar 70 din batun da tafi karfinsa idan zai iya 25 sai ya aiwatar da 20 ya kyale 5 bai ba sai ya zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama to wannan shine abin da ya kamata gwamnonin mu su fahimta cewa akwai bambanci kwarai da gaske jiha irin ta Borno da jiha irin ta Kano Kano ba ta da matsala da waɗansu samuwar kirista masu yawa da percentage ɗinsu ka san su cikin 100 ya kai su daƙile shari'a makamancin wanda ake da shi a Borno amma kuma duk da haka na Borno kuma ai bai kai na Kaduna yawa ba ina fata an fahimta na Borno kuma haka bai kai na wato ainihin ka iya cewa jihar Niger yawa ba percentage din waɗanda ba musulmi ba a jihar Borno bai kai na jihar Niger yawa ba ina fata an fahimta to waɗannan abubuwa su ne gwamnoni ya kamata su lura da su wato ba wai muna neman su yi abin da ya fi ƙarfinsu ba ne ba a'a muna ba su shawara da jan hankalinsu su yi abin da bai fi ƙarfinsu ba wannan shi ne abin da ke wajibi a kansu sannan akwai waɗanda za su yi ta rubuce-rubuce da sunan musulunci
suna cewa ai yanzu ba lokacin aiwatar da shari'a bane ba, kasa tana cikin talauci, dan me za a shari'a, sai an koshi shi an yi menene. To yanzu da aka kiyaye shari'a din, wani aiki ake na raya kasa a cikin jihohin mu na azo a gani? To ba aikin raya kasa din, sannan kuma ba a shari'a. Su kuma wadancan masu rubuce-rubuce cikin jaridu ta suke a lokacin Umar ɗan Khattab da aka yunwa an daina yanke hannun ɓarawo. To sai Umar kuma ya kyale ɓarayi suna ta yin sata, ko kuma ya kyale mutane cikin yunwar, ko ya ɗauki mataki? To a yanzu da ake fashi da makami, wani mataki gwamnati ta ɗauka? Suwa suka fi kowa talauci a ƙasar nan? Ɗan sanda. Wa ya fi kowa tagayyara? Jami'an tsaro. Dukkan wani mai ɗamara a cikin tagayyara yake. Sai wanda yake waɗansu sana'o'i nashi a gefe ɗaya na daban, shi ne kawai za ka samu yana cikin wani hali, ko kuma a'a wanda ya mayar da rashawa hanyar cin abinci, dama ba ma ya tunanin albashinsa irin yadda yake tunanin me zai samu. To ya za a yi kasa a zauna lafiya a haka? Sai a ɗauke ka daga nan gurin jihar Borno, sai a tura ka Sokoto an yi maka transfer. Kana da mace, kana da 'ya'ya biyar ko 'ya'ya shida ko bakwai, ka je can gurin babu gidan da za ka zauna da iyalinka. Ka bar sa nan gurin kuma wanda aka kawo yana son ka tashi ka bar masa gidan da kake. Can baka samu sabon gida ba. Ka tura matarka ina. Wannan shi ya kawo cin hanci, shi ya kawo corruption a wannan ƙasa. To amma duk wannan masu rubuce-rubucen ba sa magana akan irin wannan. Sai da an yi magana sai da su shari'a, ai shari'a tashin hankali ce, ai shari'a mai nan da wannan gaskiya wato cutar addinin musulunci cike ta inda ba su sani ba. Kuma a cikin maganganunsu akwai jahilci mai yawan gaske. Domin waye ya ce wai sai an koshi za a yi shari'a? Ga hadisi nan cikin Sahih Bukhari, ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ba mu fara ƙoshi ba sai lokacin da aka buɗe Khaibar. An yakin Khaibar ne kuma a shekara ta bakwai bayan hijira, shekara 13 a Makka da shekara 7 cur a Madina, duk ana aiwatar da shari'a amma ana cikin yunwa da fatara da talauci. Ba a ce ba a to a dakatar da aiki da shari'a har sai an ƙoshi. Sannan ka faɗa mun wani wata al'umma da aka taɓa yi a duniya, ko ta musulmai ko ta kafirai, duk wadatar ta wanda mawadatan cikinta suka ɗara talakawan cikinta yawa, masu jin daɗin cikinta suka ɗara masu shan wahalar ta yawa, a kowace ƙasa a duniya, har America, har Japan, har Faransa, har Ingila, har Hungaria, har dukkan wata ƙasa ta duniya. Duk inda ake a duniya, hikimar Allah ta zartar da talakawa suka fi yawa sama da masu wadata, masu shan wahala suka fi yawa sama da masu jin daɗi. Sai dai kawai ka samu tsarin gudanar da mulkin ƙasa ya kasance akwai tallafi da talaka yake samu wanda shi yake lallashinsa, akwai wani tsaro da talaka yake samu wanda shi yake lallashinsa, akwai wani tsari na koyawa talaka sana'a yadda zai dare ta kansa, amma ba wai a ce ya fita daga cikin ƙangin talauci ba. Dan haka masu cewa wai sai da aka yi wadata za a yi shari'a, waɗannan ba su san ma meye ma shari'a ba, kuma hasalan ba su san ma rayuwa ba ma gaba ɗayanta, ko ta addini ko ma rayuwar ta yau da gobe. Amma abin takaici su ne za su rinka magana a madadin musulunci, suna magana a madadin al'ummar musulmi da cewa su musulmi ne. To ya kamata duk waɗannan ababai ne da ya kamata a lura da su. Kuma dai abin da muke cewa shi ne wajibin gwamnatocinmu a lokacin da muka ce a yi shari'a, ba ma nufin cewa a bar ayyukan raya ƙasa. Ayyukan raya ƙasa suna cikin shari'a. A gyara tituna ɗin, a gyara tsaro, a samar da ruwan sha, a gyara makarantu, a koyar yadda matasa sana'a da aikin yi, sannan kuma a tsayar da shari'ar Allah. Yanzu idan kawai gwamnati ta zo ta ce ta yi dokar kar a sha giya, wannan ya ci karo da constitution? Kar mata sa mata suna musulunci, kawai gwamnati ta hana shan giya a jiharta, sai me? Ta hana karuwanci a jiharta, sai me? Matar shugaban kasa ma ta yi campaign na hana trafficking din mata kasashen waje, da aka kai su karuwanci. To dan me ba za a hana ba kuma a jihohi, sai me? Kaga duk wannan ba mu da uzuri a wajen Allah ranar tashin kiyama. Tsakani da Allah ba mu da uzuri a wajen Allah a ranar tashin. Jihohi 10-11 suka shelanta aiwatar da shari'ar musulunci. To amma matakinsu daban-daban. Waɗansu kaza, waɗansu kaza, waɗansu kaza, waɗansu kuma dama suna ne kaɗai. Amma dai babu ita a zahiri yadda za a gani. Sannan kuma da suka ƙi da da'awar ayyukan raya ƙasa ɗin, jihohin da suke ayyukan raya ƙasa ɗin su nawa ne? Su ma ababen ƙidayawa ne, ba su da yawa. To a nan gurin da ya kamata masu mulkin mu su sani cewa za su zama ababen tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama, kan abin da suka samu ikon yinsa amma ba su yi ba saboda tsoro ko saboda wani abu na daban. Abin da ba ku da iko Allah ba zai tambaye ku ba. Akwai bambanci tsakanin waccan jiha da waccan jiha, kowace jiha tana da matsaloli irin nata, tana da kuma kaso na waɗanda ba musulmi ba irin nata, wanda suke da ƙarfi ko suke tsaka-tsakiya ko suke da rauni.
babu yanda za a yi kace da Zamfara da Kaduna daidai wa daidai ne, babu yanda za a yi kace da Kano da Borno daidai wa daidai ne, babu yanda za a yi kace da Yobe wato ainihin da jihar Bauchi daidai wa daidai ne. Ina fata an fahimta, ko wace jiha za ka samu akwai wani abu. Wannan duk ba zai mantar da mu ba yunkurin da waɗansu gwamnonin suka yi. A jihar Zamfara an yi kokarin aiwatar da shari'ar musulunci a matakai daban-daban, ba wai 100% muke da'awar an yi ba, amma dai an yi kokarin aiwatar da waɗansu al'amurra wanda ya kamata a ce ana haɓaka su lokaci bayan lokaci. A jihar Kano an kwatanta wannan, a jihar Bauchi kwana-kwanan aka ce gwamnati da kansa ya je tsaya da katafila aka rinka rushe gidajen giya. Kaga duk waɗansu ababai da na a zo a gani dab da azumin nan ba wai lokaci mai tsawo ba. Haka waɗansu jihohi da za ka samu akwai wannan kokarin da kwaza, to waɗannan ba za mu manta da irin wannan ba. Dai idan mun yi haka mun yi butulci, amma fatanmu gwamnonin su ƙara himma, su ƙara kwazo, su zagi dantse wato sama da wanda suke da shi a halin yanzu. Sannan a jihohi da dama akwai ayyukan ci gaba da waɗansu gwamnonin suka yi, abin a nuna da ɗan yatsa ko harkar noma ko irin wannan magana poverty alleviation wajen ƙoƙarin samar da sana'a da aikin yi ga matasa da sauransu ko gyaran hanyoyi, waɗansu jihohin sun yi nisa a kan wannan. Amma mun riga mun san kuma akwai waɗansu jihohin fa har yanzu fa zero ne, in ma akwai abin da yake ƙasa da zero to ƙasa da zero ne. Kuma mala'iku suna gani, suna recording, Ubangiji ta'ala na gani, kuma lallai lallai za a yi wa mutum hisabi a kai ranar tashin kiyama.